Shi dai wannan tafki da ruwansa yake tantarwai kamar gilashi ana kiran shi Belekligor. Wannan wuri shine wurin da tarihi ya nuna inda sarki Lamarudu ya sa aka cinna wa annabi Ibrahim wuta. Wannan ruwan da kuke gani ita ce gobara, kuma waɗannan kifaye da ke shawagi a ciki su ne garwashin wutar. Shi dai wannan wuri da ke da ɗimbin tarihi yana tsakiyar birnin Salli Urfa ne da ke can kudu maso gabashin ƙasar Turkiyya.